Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina matuƙar taya ‘yan uwa murna na wannan rana ta Juma'a wadda ta yi daidai da 12 ga watan Rabi'u Awwal a cikin wannan wata mai albarka. Muna matuƙar murna cewa a wannan rana ne aka sami shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina taya 'yan uwa musulmi na duniya gaba ɗaya murnar samuwar shugaban halitta, murnar samuwar mu, murnar samuwar duniya da lahira, murnar samuwar arzikin duniya da lahira, murnar samuwar kowa da komai, murnar samuwar kowace ni'ima ta wannan duniya da muke ciki da kuma ni'imar lahira da muke nema. Ina taya 'yan uwa musulmai murna samun fiyayyen halitta. Barka da zuwa, barka da zuwa, lale marhaban, lale marhaban. Muna matuƙar murna da farin ciki. Abin da muke faɗi a bakinmu to abin da yake zuciyarmu ya fi wannan. Bakinmu ba zai iya faɗin abin da yake cikin zuciyarmu ba. Na rantse da girman Allah, ina faɗi da babban murya cewa abin da yake cikin zuciyarmu wallahi, wallahi, wallahi bakinmu ba zai iya faɗarsa ba. Haka farin cikin da yake cikin zuciyarmu wallahi, wallahi fuskarmu ba za ta iya nuna ba. Saboda haka ina matuƙar taya 'yan uwa musulmai murna na samuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Malam Aminu ko ma wane ne, ina taya al'ummar musulmi murna na samuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina taya kowa murna, kowa ya yi murna.